mai zaki ne? A me zaki. Ka tabbatar? A kware ma. Ba raba ne. Idan ka fere mai nashi? Ya fere masa. Dauko wani. Kai ma ya fere maka? Wannan rake zoki. Alƙur'an rake na akwai zaki. Wannan da ka. Salamu alaikum. Yaya. Kai madalata da kake ran. Kaman ya. Dan gyara. Madalata. Kai jima da zai. Ya. Ga yan gari. Ka baran min da rake ma. Ya guri mai rake. A zo mana. Shi wannan zalama ce da shi da ya ga yarinya haice dai mana zalama. Ai gaba ɗaya bai. Ka yarinya. Salamu alaikum. Da Allah wannan yarinya ta kai na take. Ai yar gidan baba iyawuya ne. Shekaran jiya ta dawo gari. Shekenan faduwa ta. Ita wannan yanzu wannan yarinya wannan su take yarinya a gidan baban iyawuya ta. Kaga Kai, bare ji da Allah. wallahi ni da wallahi. Ka san Allah ni da yayi ni. Ni zan ji yayi ni. Ku ɗaya ni na fi iya. Da kwanaki ka fara zuwa. Kai kuma kwanaki da zamu tsaya da yarinyar nan. Ka ce ka fara in je zuwa nan ne. Ya zuwa nan ne. Ku jira ni. Ka. Kai ba. Ne ma ka karo ɗaya. Karo. Yawwa. Salamu alaikum. Car kwaɗe ɗaya car kwaɗe. Yan mata lafiya. Na ga kin wuce. Da kika wuce muka ga bai kamata mu bar mace irin ki tana yawo a ranar ba. Na ce ya kamata mu kawo gaisuwa. Ya ina wuni. Na gaji. Dan Allah dama an gaya maka muna cikin kalloni da kawayena wallahi wuta ta dauke shine yanzu wallahi kuma Oh, wuta da tara ina ta ba shi ma ai ba. Ai ba sai. Da wuta fa ka da wuta fa. Karki da mu. Lalacewa dai? Lalace daukewa kawai sai muna kallo. Kina cikin kallo sai ko ga ta dauke. Amma da wuta fa. Akwai karki da mai ai da kika ganin nan kawun mu na bakwai ai dan nefa ne. Malam da wuta fa nake fara Karki da mu wannan this is no problem. Kawuna sunan shi Usman. Usman yanzu sakatare ne a zango. Sakataren baba iyawuya ne. Ai ce baba iyaye ai baban ki ne. Ka ci dai fuska ba. Ya hakuri na so barin gyara miki. Da wuta ba. Ba karki da wani. Ya, ga kai. Ya. Je soyayya ce. Ya kwatanta kai ma. Allah ya sa a dace. Allah ba mu sa kafin ni ma. Kwantar da hankalinka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya da ya Allah wani mutum baka gan shi na yayi. Me ya faru? Na ganki kamar a firgice. Ba wai a firgice bane na ce ya gyara wuta ne kamar na so muna kallo da kawai na kawai sai wutar ta dauke shi ne na ce ya gyara min to kamar wutar Kai, Allah na sani. Ma'ana ki kawai wuta ta dauke. Kina so a gyara miki. Sai wani ya zo ya To albishiri ki tsaya da Allah. Ai yanda kike kyakkyawa din nan mu mun gyara ne ai mu ne kankat. Baran biya miki kayan jama'an ta lallace ne nake gyara. Kayan ji ta wuta gaba ɗaya Najeriya. An ta lallace ne. Wuta fa. Ha ba da Allah ni na ga miki wuta ba ta sama da Allah. Ni gaskiya malam. Ba na bane wai. Shi ba baki ya sa ba. To ya Allah na to wannan ga miki. Kayan ji fan ta lallace ne nake gyara. Allah sarki. Ai babu wuta. Malam da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga ni ko ka ga mu da nake fara. Malam Ya akai lafiya lai. Wannan baiwa Allah ta gwangwaje ku da soyayya. Ni ma bari mu kwatanta. Baiwar Allah lafiya? Me yake faruwa? Dan Allah baka ga wasu mutane biyar sun wuce ba. Ban gani ba me ya faru? Faɗi uzurin ki kawai. Uzuri na shine ina kallo da gawaye na kawai sai wuta ta dauke. Sai da kira wani. Sai taimaka mu kawai sai ya ja shi ya tafi. Wani ma ya zo da Allah mala. Ke kwanta da hankali. Kina kyakkyawa kuma wuta gidanku ta dauke. Ga faɗi. Malam fa da wuta. Baiwa Allah ni shugaban masu gyaran ranka ta kara ba kamata.
kwanta da yanzu tebin naku a kunne yake? A'a da wuta ya dauke ne ba wuta amma akwai wuta da zai iya janka. Allah sarki kwanta da hankali. Malam. Ka san da yake inda takalmi a kafa na. Ya ki dan samo min fulaya. Malam. Samo fulaya ki gani. An ce fa inda takalmi a kafa ka wuta ba ta jin ka. Ballantana ni kuma gashi mai tudu ne ba abin da zai yi. Ni ban ga fulaya ba gaskiya malam ka yi hankali. Kwanta da hankalinki. Bari taɓa ni kawai. Ni ban taɓa ka ba. Bari taɓa ni kawai. A'a. Ka gani ko? Bari taɓa ba sai kin taɓa ni ba. Na ce kai ki taɓa ni wutan nan ba. Yau.